لاني بكرمه سال لجلي. ومن أهل الكتاب من إن تعمله بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. Ubangiji ce wa min ahlul kitab, daga cikin ahlul kitab man in tamanhu bi qintarin, akwai wanda inda zaka bashi amana ta qintar, dukiya mai yawa, yu'addihi ilayk, zai bayar da dukiyar nan gare ka, ba zai ha'ince ka ba, ba zai zalunce ka ba. Wa minhum, daga cikin su kuwa man in tamanhu bi dinarin, akwai wanda inda zaka bashi amana ta dinari daya, la yu'addihi ilayk, ba zai dawo maka da shi ba sai yayi musu, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai fa in ka dimance shi baka rabu da shi ba, ga dinarin a hannun shi kuma baka rabu da shi ba, amma in ka rabu da shi da minti ɗaya ka dawo zai inkari ya ce san baka bashi ba. Zalika, sababin da yasa ku suke yin haka, su yi inkarin dukiya da suka karba ta ajiya, su zalunci wanda suka so, su karye tattalin arzikin wanda suka so, bi annahum, dan saboda su qalu, sun ce laysa alaina fil ummiyina sabil, babu wani sakamako akan mu dan mun ci dukiyar ga magarin mutane. Al-ummiyin shine duk wanda ba bayhude ba, a wurin bayhude da bature da balarabe da dan afirka da dan indiya, dukkan su ummiyun ne ga magari, an halicce su kawai don su hidima ga bayhude. Shi yasa kake ganin suke raina hankalin Amerika ba, su yi duk abin da suka ga dama. Shi yasa kake ganin suka raina hankalin duniya, su zalunci wanda suke so, sun riga sun mallaki duniya a hannunsu, saboda sun kawo tsare-tsare ta fuskoki guda uku, fuskar tattalin arziki da fuskar karatu na jami'a, bincike mai zurfi da kuma fuskar yada labarai. Duk wanda ya mallaki abu wannan guda uku da ya gama mallakar duniya gaba ɗaya, sai abin da yake so za a faɗa, to wannan suka mallaka. Shi yasa suke sarrafa duniya yadda suka ga dama. Kuma a aqidar bayhude shine duk dukiyar wanda suka ci wanda ba bayhude ba, ba za a hisabi ba a ranar tashin kiyama, kawai sun ci bulus, sun ci banza, shine laysa alaina fil ummiyina sabil, ba wani sakamako akan mu, ba wani hisabi dan mun ci dukiyar wani gaba garin mutane. Allah ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna fadin ƙarya, su fada su jingina ma Allah, alhali sun san ƙarya suke. Allah ya ce bala, wato da suka ce laysa alaina fil ummiyina sabil, kaga na fuyu ne, babu sakamako akan mu, sai Allah ya ce bala, ba babu sakamako ba. Ya zo me kenan, akwai sakamako, domin ita bala ana zuwa da ita ne linafiyin nafi, Laraba suka ce nafiyin nafi kuma isbatun. Idan wani ya zo ce Zaidu baya nan, sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne, wanda ya ce Zaidu baya nan me yayi, kore zance yayi, wanda ya ce ba haka ba ne me yayi, tabbatarwa, dan ya kore korewa, korewar korewa kuma tabbatarwa ce, shine nafiyin nafi isbatun. Da suka ce laysa alaina fil ummiyina sabil, sai Allah ya ce bala, ba haka ba ne ba, ma'ana alaikum sabil kenan. Man aufa bi ahdihi, dukkan wanda ya cika alkawali tsakanin shi da mutane ko tsakanin shi da Ubangiji, wattaqa, kuma ya tsare dokar Allah, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Kenan wanda bai cika alkawali tsakanin shi da Allah ba, bai kuma cika alkawali tsakanin shi da mutane ba, zaluntar mutane yayi, to Allah baya son shi. Ku ko Yahudu kuna cikin waɗanda Allah baya so, domin kun zalunci mutane, kun hana duniya sakat, kun hana a zauna lafiya. Ina fata an fahimta. A takaice dai, wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna adalci na addinin Musulunci. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, ya nuna Yahudu su suka fi kowa lalacewa, kuma da an ce ahlul kitabi aka yi shiru, Yahudu ne ke fara shiga kafin Krista. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, waɗanda suka fi kowa adawa da mummunai su ne Yahudawa, sai kuma masu shirka. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, waɗanda suke da dama-dama wajen adawa da musulmai su ne Krista.
su adawar da suke wa addinin musulunci bata kai yadda yahudawa ke wa addinin musulunci ba. Yahudu sun kai karshe ne, amma tare da haka yahudun nan tunda a cikin su an samu ɗaiɗaiku masu imani, an samu ɗaiɗaiku masu gaskiya, Allah madaukakin sarki bai kalli rinjayen lalatattun su bai ba su hukunci daya, ya musu tunukin goro, a'a sai yace wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Ba duka aka taru aka zama daya ba, cikin su akwai wanda in ka bashi amana ta dukiya mai yawa zai ajiye maka, duk da fa cewa lalatattun su suka fi yawa, a cikin su akwai wanda ko dinari ɗaya ka bayar ba zai kyale ka ba. Lafazin dinar asalinsa dinar a cikin harshen Romanci, Laraba kuma suke cewa dinar, wato shi yasa masu da'awar cewa a cikin Alkur'ani akwai ɗaiɗaikun kalmomi ko na Farisawa ko na Romanci sai suka ɗauki dinari suka sa a ciki, ko da yake Ibn Jarir Tabari ya yi musu raddi a muqaddimar tafsirinsa, ya ce a'a Qur'ani gaba ɗayansa Larabci ne, dan Allah ya ce inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun wa innahu fi ummil kitabi ladayna la'aliyyun hakim bilisanin arabiyyin mubin inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin lisanin arabiyyin mubin tataccen harshen Larabci da babu garwaye a ciki. Na'am. Yace idan an samu wata kalma Larabawa na faɗa, Rumawa na faɗa, to kar mu ce Barumi ya ce, ya zama cikin babu tawafuqul lughat. Wato akwai lokacin da harshe ke tarayya da juna, ka ji wata kalmar ko sunan wani abin yadda yake a wannan yaren, haka yake a wancan yaren, haka yake a wancan yaren. Wannan ana samu a cikin kowane yare na duniya, amma dai a cikin Alkur'ani gaba ɗayansa Larabci ne bilisanin arabiyyin mubin. Amma akwai wanda zaka bashi dinari, amma sai ya yi maka musunsa, illa ma damta alaihi qa'ima, sai dai in ka lazance shi. Lafazin illa ma damta alaihi qa'ima, ko da yake kafin sa man in ta'amanhu bi qintarin, in ta'amanhu bi qintarin asalin sa in ta'amanhu ala qintarin, domin amana ya amanu ma'ana yana yin ta'addi ne da ala. Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl والله خير حافظا وهو ارحم الراحمين هل امنكم عليه بيتب هل امنكم به امن سيجه من انت امنه بقنطار امدد من انت امنه على قنطار ina fatan kun fahimta, ma'ana ko dai mu ce yana daga cikin babu munawa ba, domin huruful jarri tatanawabu fi ma ba'd fi ma ba'dha al ba'd, wato harfin jarra wani na wakiltar wani, wani na wakiltar wani, ina fatan kun fahimta. Sannan kuma wato da yace illa ma dumta alaihi qa'ima, dumta alaihi qa'ima ma'ana ka zanto a tsaye a kansa. Me yasa aka kawo lafazin ala aka yi ta'addi da shi? Wannan ala din domin ya nuna al-qiyam din anan gurin, ba tsayuwa ce ba wadda kishiyar ta zama, tsayuwa ce da ma'anar lizinta dimanta sa ta yadda ka kira buwa da shi. Daidai da fadin Allah ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, ana sifan da Allah da tsayuwa ne wadda kishiyar ta zama, qa'iman bil qist, a dawwame yake wajen yin adalci, ba lokacin da baya adalci. Adalci ga Allah siffa ce ta dindindin a koyaushe a kowane lokaci, da da yanzu da abin da zai zo nan gaba, ina fata an fahimta, shine qa'iman bil qist, la ilaha illa huwal azizul hakim. Ala kulli halin, kamar yadda na faɗa, ayar na nuna adalcin addinin musulunci. Yahudawa duk da lalacewarsu, amma an samu ɗaiɗaiku masu gaskiya, sai Allah ya bada labari a kansu. An samu ɗaiɗaiku da suka yi imani, sai Allah ya bada labari a kansu. Banda wannan ayar akwai wata ma, wato ainihin minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun minhum ummatun muqtasida wa katsirun minhum sa'a ma ya'malun, kaga duk ana rarrabawa, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, akwai mu'mini amma mafi yawansu fasikai ne, minhum ummatun muqtasida, akwai wanda suke daidai kan tafarki na daidai, amma wa katsirun minhum sa'a ma ya'malun.